aure ya kai na soyayya yan wana, zaman cikin gida sai gurke amana, kauna ta gaskiya ba a yin yana, adinku yayi kyau murna zana nuna, yau ni ma na to zanyo baitukan masoyan juna, Umar da Hafsatu kun tsallake. Amarya shawara ta yau zana baki, cikin wuya da daɗi ki rike mijinki, ki bashi duk kula ya zan mallakin ki, kafin ya zo da yunwa ki masa girki, in ya dawo ki tarbe shi da rangwada, hakan zai sanya ya dinga jin ya zarce makowa. Masoyan juna Umar da Hafsat kun tsallake. Ango kai ma ga shawara ta da zana baka, karge matarka yanzu ta zamto mallakinka, ci da sha tufafi dukkana ta yana gare ka, domin na san ka ce ita ce jarumarka, kuma ka ce fanni na soyayya ba ta da tamka, san ba na jin ka furke junan ku da gaskiya. Aure shine cikar mutum a duniya, kuma sunna ne in mun kai shi za mu samu lada. ango ga lokacin ka yayi, mi rawa mi rausaya mi juyi, mu tattaka mi yo saba da ranar mu ce, ango ya zamto na amarya lokacin ku ne. Dangi na ango suna ta murna, dangin amarya suna ta murna, kanni abokai suna ta murna, yayye da antis suna ta murna, kowa da kowa ya zo murnar shagali, a gidan bikin nan babu mai